adon zuciya HAFSAT ke kadai nake yin ruhi ba ni zuciyar gidan zama ta. So adon zuciya hubbi kai kadai nake yin buri ba ni zuciyar ka ta zama tawa. Hafsa zo zauna ki ji gaskiyar bayani da so ke zama kauna na buɗe duka sirri na. Yau zan faɗa miki suke farin ciki so ne muradi na Hafsa zaɓi na. Farin ciki na ni Hafsa na ga zuciya ka nisa gani ga kana kan tasa kaunar ka tintini na kyasa kan sakali na wasa don makiya ko sun kwafsa zama garkuwa Hafsa. So shi ne garkuwar zuciya, yin aminta da so na maza karfi zinariya. Hafsa soyayya ce jin daɗin duniya, ko da kin tambaya Hafsa. Ni karkasa na yi fama ɗan gidan alfarma kai zan yi wa hidima akan kana ga makama zo ka ara mini dama kukan masoyi akan ka banyi so nawa ka amsa. Cikar muradina kai ne Hafsa din ni ne, uba ga 'ya'yana kai ne Hafsa shi ma ni ne, farin ciki na sannan kai ne ni na kiki gane. Hafsa kar da ka sani na kasa. So adon zuciya HAFSAT ke kadai nake yin ruhi ba ni zuciyar gidan zama ta. So